Eftin waka ne. Nagode. Rana ta zo, aure an ɗauro. Amarya Rashida ne na kuka ki zo ga mijinki nan Abdullahi. Nagode. Da farko Allah Ubangiji ni zan sanya aure da masoya. Allah mai gayya aure da masoya. Salati da ɗaga Mustapha Abban Fatiya aure da masoya. Rabu sada safansa har ma alil baiti. Amarya Rashida ne na kuka. Ahaba amarya bautar Allah ki shirya. Ahaba amarya ki daure ki yo biyayya. Ahaba amarya Abdullahi naki bango ne majingina gare ki. Jigo ne zaman lafiya muke muku fata. So mana ke amarya daga rawa amarya me za ki ba wa miji in an yi aure bance ina so na sani ba sirrin gida ko babu abin da zai sa ta ce maka ga abin da za ta kai wa mijinta. Rana ta zo aure an ɗauro. Amarya Rashida ne na kuka ki zo ga mijinki nan Abdullahi. Aure bauta ne bautar Allah ne. Ango shaida ne, amarya shaida ne. Yau an haɗa taro muna taya murna ne. Amarya Rashida ai kyakkyawa ce. Hankali da biyayya zana sokewa angonki. Mana. Iyayen ango amarya na murna. Farin cikin su ko kaɗan baya boya. Farko dan sanyo iyayen amarya farin ciki suke. Mama Hajara ta taya murna an yi aure. Baba Annasiya taya murna an yi aure. Iyayen ango ina gaishe ku an yi aure. Baba Salisu ya taya murna an yi aure. Mama Khadija ma ta taya murna an yi aure. Mama Ma'u yau na gaishe ki an yi aure. Mama Rabi ma ta taya murna an yi aure. Mama Salamatu gaishe ki an yi aure. Mama Uwalima ta taya murna an yi aure. Mama Hajjake ma gaishe an yi aure. Mama Sofiyau ta taya murna an yi aure. Mama Fa'iza na gaishe ki an yi aure. Mama Sarai ta taya murna an yi aure. Mama Rabi ma gaishe an yi aure. Hajiya Antine na gaishe ki an yi aure. Mama Balkike ma gaishe an yi aure. Baba Ali a yau ya taya murna an yi aure. Baba Murtala ya taya murna an yi aure. Baba Iliya ya taya murna an yi aure. Kakanni kuma ba zan manta ba an yi aure. Hajiya Jummai ta taya murna an yi aure. Hajiya Ala ita ma taya murna an yi aure. Kawayen amarya ba zan manta ba an yi aure. Momi kina ina na gaishe ki an yi aure. Hafiza kina ina na gaishe ki an yi aure. Sadiya babu shakka tayi murna an yi aure. Zuhura yau ita ma tayi murna an yi aure. Zuhura babu shakka tayi murna an yi aure. Ani halke ma ba zan manta ba an yi aure. Abokan ango kuma gaishe ki an yi aure. Jamilu a yau yana taya murna ne an yi aure. Dauda na ga yau yayi murna ne. Abubakar babu shakka yau yayi murna shi. Kannan ku suna taya murna su. Amina yau tana murna. Khadija ma tana murna. Abil kai ma gaishe ka kana murna. Na sako Hafsat tana murna. Na sako Yusuf ya taya murna. Wai ina Zainab ta taya murna. Rahama tana murna. Ani halke ma gaishe ki kina murna. Na sako Faruk
Faruku yana murna, na sako ka a Mukarram yana murna, ba za na manta ba Zara tana murna, yan uwa da abokan arzika suna murna.